Masu sauraro Assalamu alaikum. Duba da halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya na rashin ingantaccen shugabanci, na ga ya dace in karanto muku wata takaitacciyar wasiƙa da shahararren ɗan jaridan nan ya wallafa a shafinsa na Facebook wacce take cike da darasi da kuma saƙo a ciki. Wannan wasiƙa ya yi mata take da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu riƙe da madafun iko. Masu riƙe da madafun iko, ku bi duniya a sannu, in mu ne yau ba mu ne gobe ba. Kada ka ƙuntata wa wani don ka daɗaɗa wa gwamnati, domin gwamnati tamkar zalunci take, ba ta dawwama duk gaskiyarka lokacin da kake riƙe da muƙamin gwamnati. In wata gwamnatin na so ta wulaƙanta ka za ta iya. Ka duba shuhura da ƙarfin iko irin na Mejo Hamza Al-Mustapha da Muhammad Abacha, amma da gwamnatin Obasanjo ta zo sai da ya shafe shekaru a gidan yari. Shin ba za ka hankalta da ƙasaita da ƙarfin iko irin na Sambo da Suki da Bello Adoke da Dizani Alison Maduke da Stella Oduwa da Peter Gosde Orubebe da su Gordon Obuwa a lokacin mulkin Jonathan ba? Shin ba ka duba yadda suka ƙarke a lokacin mulkin Buhari ba? Shin ba za ka duba abin da ya faru da Godwin Emefiele ba ka hankalta? Malam ka duba ƙasaita irin ta su Abubakar Malami da Hadi Sirika da Sale Mamman da Nasir ‘yan Rufa'i a zamanin mulkin Buhari. Yau gashi su ne ke jewa daga kotu zuwa kurkuku. Alƙalin Tribuna na CCT Ɗanladi Umar ya yi sharafinsa lokacin yana kan ganiyarsa. Ya sa an gurfanar masa da duk wani babba da ke takun saƙa da gwamnati, ko kuma wani mutum da gwamnati ke son ta ga bayansa. An gurfanar da shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki da alƙalin alƙalan Najeriya Justice Walter Onnoghen a gabansa. Kai har Tinubu ya taɓa gurfanarwa a gabansa. Ɗanladi Umar bai taɓa tunanin za a iya cire shi ba bisa ƙa'ida ba. Amma da yake gwamnati ce, rana tsaka aka yi wa dokan karan tsaye, aka cire shi yana ji yana gani. Kuma yau an aike shi kurkuku. Masu riƙe da muƙaman gwamnati, a bi duniya a hankali. Ƙarshen wasiƙar shahararren ɗan jaridan nan Jafar kenan. Wannan wasiƙa tana ɗauke da babban saƙo mai nauyi ga duk wanda yake riƙe da madafun iko, ko a siyasa ko a shugabanci, kai ko a wani matsayi na al'umma. Darasin da za mu koya kuwa shine iko ba na dindindin ba ne, kuma duniya ba ta tsaya ga kowa ba. Idan muka duba tarihin da ya kawo a cikin wannan wasiƙar, za mu ga cewa mutane da dama sun taɓa zama a ƙololuwar iko da ƙarfin mulki, amma daga bisani suka tsinci kansu cikin wani yanayi na ƙunci, tuhuma har ma da tsarewa. Wannan yana nuna mana cewa duniya wato juyi-juyi ce. In ji Hausawa da suka ce kwaɗo ya ji shi a ruwan zafi. Kuma abin da kake yau ba lalle ba ne ka kasance cikin hakan gobe. Kamar yadda Bahaushe yake cewa yau zuma gobe maɗaci. Ba zai taɓa yiwuwa ka dawwama a cikin farin ciki a rayuwarka ba, ko ka dawwama a cikin baƙin ciki a rayuwarka ba. Don haka a cikin wannan wasiƙar na zaƙulo mana darussa guda 4 wanda ya kamata mu yi duba mu kuma yi izina a kansu. Na ɗaya, adalci shine ginshiƙi na gaske. Duk wanda Allah ya bashi iko, to ya tuna cewa wannan iko amana ce, kada ya yi amfani da shi wajen cutar da wasu ko danne gaskiya. Mun duk zalunci ko da ya ɗauki lokaci, to akwai wata rana da Allah zai kawo ƙarshen shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin hadisul Qudsi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa in haramta zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman, lalle ni na haramta zalunci a bisa kan kaina, shi kanshi mahaliccinmu ya haramta zalunci a kansa. Wa ja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya shi a tsakaninku ya zamanto abin haramtawa. Don haka duk mai yin zalunci, to ya kwana da sanin cewa wata rana Allah zai kawo ƙarshensa. Ƙarshen zaluncin zai zo, kuma ikon da yake amfani da shi wajen zaluntar jama'a, to wata rana ikon nan zai kuɓuce daga hannunsa. Abu na ƙarshe shine ya haɗu da Ubangiji, kuma Allah ya yi sakayya. Allah kuma baya zalunci, kuma baya barin azalimi. Darasi na biyu shine tawali'u da tsoron Allah su zama jagora. Mutum yana iya mantawa da kansa idan ya sami iko, amma mai hankali shine wanda zai tuna cewar akwai ranar da zai sauka daga wannan matsayi. Tawali'u da tsoron Allah su ne za su kare mutum daga faɗawa cikin nadama. Don haka ya kamata mu zama masu ɗaukar darasi da izina
daga abin da ya shuɗe na baya. Misali, idan kana kan kujerar mulki a yanzu, to ka riƙa duba waɗanda suka gabace ka. Wasu ma ba sa duniyar, suna kabari. Wasu ma Allah ya ɗauki ransu ya kira shi zuwa gare su, don haka za su je su girbi abin da suka shuka. Da abin da ka shuka za ka girbe shi, in alkhairi alkhairi, in ma sharri sharri. Kamar yadda malamai suke yawan tsoratar da mu cewa duk mai mulki sai ya yi nadama a ranar alkiyama. A wani ƙaulin ma ana cewa a ranar alkiyama duk wani mai mulki zai zo a ɗaure, adalcin shi ne zai kwance shi. Don haka masu mulki ya kamata su riƙa tunanin gaba, domin gaba tana nan zuwa, ko ba jima ko ba daɗe. Wata rana za ka sauka a kan mulki, ko baka sauka ba, akwai ranar da Allah zai kira ka zuwa gare shi ya yi maka hisabi akan abin da ka kasance kana aikatawa. Darasi na 3, ka tuna da sakamakon ayyukanka. Don haka shi Allah, kamar yadda muka yi bayani, baya zalunci. Abin da kake yi a yau shine zai zama tarihinka gobe. Idan kai adalci, za a tuna da kai da alkhairi. Idan kuma kai zalunci, wannan zalunci zai biyo ka, ko a duniya ko a lahira. Darasi na 4 da ya kamata mu fuskanta a cikin wannan saƙo shine iko ba kariya bane daga ƙaddara. Ko da mutum yana da ƙarfi da goyon baya, idan lokaci ya yi, komai zai iya wanzuwa. Wannan ya kamata ya sa mai iko ya iya hankalta, ya rage girman kai, ya kuma yi amfani da damar da yake da ita wajen kyautatawa. Domin komin daren daɗewa aka ce komai nisan jifa ƙasa zai faɗi, kuma komai da Allah ya yi yana da ƙarshe. Ƙudurar Allah ce da mulkinsa da zatinsa kaɗai ne ba su da ƙarshe. A ƙarshe, wannan wasiƙa gargaɗi ne mai ƙarfi. Mu bi duniya a hankali, domin duniya ba matabbata ba ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.